na ganshi na kuma. Okay, ta fito na ganshi na kuma. Wada ma dauka na kuke. I started my career in media with music. Throughout my career, I've developed a dynamic relationship with numbers. Abin da muke nufi shine tun a baya kai har ma duniyar mu ta yau da number ake amfani wajen tantance waye a gaba kuma waye ja gaba. If you mean business, sign up with Nomba today.